Wannan ne Flames Productions. Na san ki kauna da daɗi, akan san ki ne na da kaudi. Ni dai san ki ya sani faɗi, ko shi ma san ki zai wuya ya kai. Lallai so na da ke da daɗi, ko da kin kai garin Maradi. Ni zan bi ki ko a ina zaki je, san ki ne ya sani a rai na jure. Inda ina son ki na san dole kina sona, na san darajar kauna tunda na samu muradina. Zo samu waje zauna in dan baki bayani na, inda dama na soyayya ba ta balin raina. Na samu kulle na kulle kofar na karkare biranin soyayya, na yi gamo da riba sa'a yau tun da kina sona. Zuciya da ke kai sabo, ga so kama da zanen zabo, ni ke kadai nike kauna. Na san ki, na san ki, na san ki. Aibuna dan zane suki, akan so na baki mulki. Me riba in kika bar ni a zatona wuya ke barni. Kin bani ni ma na bani, kin so ni ma na so. So kamar jini na gane wacce rana so ta so ni, da rai da zuciya ta bani. Har gidan su mata kai ni ta faɗa wa mama, ni ne wanda za ta aura, ni ne zuciyar ta kyauta na ne. Ba ta so ta bani ni ma ba ni so na bata, dan akwai alamar mun zamto jini da hanta. Kauna na dace. Na gane Mene ka gane, sanka take faɗa ka kara. na san ki kauna da daɗi, akan san ki ne da kaudi. Ni dai san ki ya sani faɗi, ko shi ma san ki zai wuya ya kai ni.